Ni dai na faɗa miki ki daina kukan nan domin ba zai miki amfanin komai ba kuma ba zai gyara abin da aka aikata ba. Idan har ba za ki gaya min matsalar ki ba me yasa kika zo guri na? Tunda kina gani ni ba zan iya kawo gudunmawa a cikin matsalar ki ba. Ba haka bane ƙawata. Ko ban ci miki komai ba ke kin san wace ce ke a idanuna. Kuma ina so ki san wani abu. Rabin da kika sani a da ba ita bace yanzu a gabanki. Na zama tamkar mujiya a idan ƴan uwana. Ya tsane ni wanda nake tunani idan na je wajen shi zan samu sauki. Matsala ne a wajena, wato mijina. Bayan na aure shi ne. Kuma ba na son shi, kawai dai dan biyayya ne fa. Amma ni ko Rabi, me yasa mijinki ya zama miki matsala sannan kuma a ce yan'unki su ne abokanan gabanki? Akwai wata al'ada wanda ake mata laƙabi da sunan ƙanwar rana. Al'ada ce ta jahilci da duhun kai tun kafin a fahimci addini. Amma su mutanen garinmu sun kasa rabuwa da wannan al'adar. Shin, Rabi, menene illar wannan al'adar? Wani irin haɗari take tattare da shi? Wannan al'adar a ranar bikinka ta fi mahaifiyarka ta fi mahaifinka amfani a wannan rana. Haba Rabi, ba kya ganin mai kuɗi uban talakawa ne? Ba za ki rasa ki kwashi gaisuwa ba? Haba Rabi, ba kya ganin mai kuɗi uban talakawa ne? Ba za ki rasa ki kwashi gaisuwa ba? Yarinya, karki girman kai domin fa ba zai dace da ke ba. Kuma ina ganin abin alfahari ne fa a gare ki irin mai kuɗi irina wanda duk garin nan sanin kanki ne na fi kowa kuɗi. Har da kaina na tako kofar gidanku domin na nemi auren ki ba. Daga ta bawan Allah. Yanzu ko kai a mafarki aka ce na zo a matsayin matanka. Ai zaka ce ƙarya ne. Jibe kafa, kai ba dattijo ba, kai ba tsoho ba. Lalace ka nemi daidai kai. Gaskiya ne. Ko da ban yi miki ba, amma ki sani cewar fa ina da shanu, ina da tumaki, ina da awaki, ina da raƙuma, ina da kaji, ina da zabi, sannan kuma ga tarin nerori. Shi soyayya fa aminci yake nima ba wai gonaki shanaye ba waye. Ni ba ni da kwaɗayi da ka ganin nan. Zan tsaya inda Allah ya ajiye. Kawai shawaran da zan baka ka je ka nima irin. Ke yarinya ki san da wa kike magana? Alita Isiyaku. Kiwo bakin ki linzami. Alita Isiyaku. Yarinya. Ko da a ce ke baki da kwaɗayi, ai mahaifinki yana da kwaɗayi. Kuma shawarar da zan baki idan har kika yi musu biyayya to ina mai tabbatar miki da cewar za a yi lissafa baki a cikin matana. Za ka iya bar kofar gidan nan waya wuce? Wuce ko maka rashin mutunci. Tala ma mata shi. Kika wani ƙura min ido kamar zaki cinye yin ɗanye. To aniyar ki da biki domin na fi ƙarfin ki. To ka shigo gida babu sallama kuma ka rufe ni da faɗa. Ke? Rashin kunya zaki mu? Wani rashin kunya faɗan gaskiya ne ma. Ka gani fa malam idan fa ka gaji da ni ne sai ka gaya mun ko kuma ka sawake mun in koma gidan mu babu dole fa. Ke? Ni kike gaya wannan magana? Ni kike gaya wannan magana? Saboda baki da mutunci? Ke kin isa ki gaya min wannan maganar kyale ki? To ba zan sake ki ba sai na daki kuɗi na tukunna. A gaskiya wallahi na yi nadaman aurenka domin kwata-kwata baka san darajar mace ba. Kaɗan kika gani ma in dai nadama ce baki ma yi ta ba. To Allah ya fi karfanka ka sani wallahi duk abin da kamar sai an mama yarka. Da kin tsaya da na babballa ki kamar dubula.
Haƙuri shine abin da zaki ci gaba da yi Rabi. Don wannan mijin naki na fuskanci bai san darajar mutane ba. Inda ya san darajar mutane abin da yake fa ba zai yi ba. Ni abin da yake ban mamaki ma shine. Tun farko me yasa baki tambaya ba? Me yasa matansa ba sa zama? Wannan shine babban kuskuren da nayi. Ido na ya rufe son nayi aure. Kullum da ciwon kai nake kwana nake tashi a cikin gidan nan. Ba abincin kirki, ba magana mai daɗi sai wulaƙanci. Ci gaba da haƙuri. Baraka wai wani haƙuri. Kowa cewa fa yake in yi haƙuri, haƙuri zan ci? To, a wata in ba a ce miki haka ba me za a ce miki? Ya zama dole a ce miki ki yi haƙuri, har Allah ya ka lokacin da zai raba ki da shi. Kullum da wannan addu'ar nake tashi. To, ci gaba da haƙuri ƙawata. Ni zan tafi. Ba komai. Ina Ke? Wannan wani irin kazanta ce haka? Ya za ki zo guri kina faman yi min wani amai maimakon ki tafi toilet ki je ki amma za ki zo ki dinga bata min falo. Kusan kwana biyu kenan duk abin da na ci sai na dawo da shi. Ka san menene ma? Gani nake ina da juna biyu. Ke, dakata da Allah. Ban gane ciki ne da ke ba. Wani irin ciki kuma? Wannan wance irin magana kake faɗa? Idan kai ne fa mijina, to a ina zan je na samu? Ki dakata da Allah malam. Ban fa auro ki zo gidan nan ki dinga haifan min ƴaƴa kamar tinkiya ba ko kamar akuya ba. Har yaushe kika zo gidan da zaki ce min kina da wani ciki? Kaga dakata, maganan wasa a bashi. Kai ka san gidanmu, ka san iyayena, ka san ina da tarbiyya. A ina zan je in yi cikin banza kuma ina da aure? Ke kafa ki rena min hankali. Ki mai da ni burin wasa. Na fa san abin da nake yi. Kuɗi na ne fa yasa aka manna min ke alhalin ba kya sona. Yawwa, wai sani kin je kin gama kulumbotan ki kin yi biyan ki. Kin je wani ya manno miki ni kuma zaki zo ki goga mun. Na ce tsaya dakata, zan je in ɗauko mayafi na, za mu je asibiti da kai a gwada ni. A ja jininka a jana, wallahi cikinka ne. Gaskiya ya hajj man so ka saki Rabi ba. Kyakkyawar mace mai kyau. Gaskiya idan ka aikata abin da kake faɗa za ka yi da na sani. Isiyagu, dan na sake ta babu wani abu da zai same ni. Ringa ya maka. Abin ne dai babu daɗi.
to babu daɗi na sake ta sai kai ka je ka aure ta. Me yasa kake kamun wasu maganganun banza ne? So kake yi ka gaya min abin da kake so na yi? Ya haji abin bai kai haka ba. Ya kai haka mana uban Rabi. A gani ne dai kawai tana da nutsuwa, sannan kuma duk sharuɗan da ka shimfiɗa mata tana kiyaye su. Uwa uba kuma marainiya ce. To shikenan dan marainiya ce sai na tausaya mata ni kuma na cutu ko? Bari in gaya maka maganar gaskiya. Yarinyar nan fa tun da ta zo gidan nan babu wata mu'amala da ta faru tsakanina da ita ta auratayya, don haka kaga wannan ciki ba nawa bane ba. Yanzu Alhaji kana so ka ce min tun da ka auri Rabi babu wani abin da ya shiga tsakaninku har izuwa yanzu? Isiyaku ka fara bata min rai. Ya kake min tsiye kake min wasu tambayoyi sai ka ce dan jarida. Alhaji ai ya kamata a sani ne, saboda idan aka sani kaga za ka samu hujja mai karfi. Hujja ya wuce wannan magana da na gaya maka. Yaro a je a nemo ubansa, ni ba ni ne ubansa ba, in mata haifa. Alhaji Allah huci zuciyarka. Bari gaya maka in ka ƙara zuwa ka nemin irin wayannan maganganun ina mai tabbatar maka sai na kore ka. Aji na gaya maka huci zuciyarka. Na yi tunanin me yasa Alhaji Barau zai mun wulakanci da tozarci, amma na kasa ganewa. Na farko dai tun da muka yi aure ba na fita, kuma babu wanda yake zuwa wajena. Na yi tunanin in samu makaina wannan amsan, amma na kasa. Me yasa ya min haka? Gaskiya ne Rabi, Alhaji Barau bai kyauta ba, domin duk matar da aka ce wannan matar ka ce to ba abin wulakantawa ba ce. To amma dan kin samu juna biyu ai ba laifin ki bane. Amsan da na kasa ba wa kaina kenan. Yanzu Rabi, abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki. Duk wani damuwa ki ce da shi daga cikin zuciyarki. Ki dauki komai ba komai bane. Domin duk bawa ana ɗora masa kaddara, da haka ina son ki tawakkali da duk abin da ya same ki. Gaskiya ne, kuma zan yi amfani da abin da kika ce. Yanzu da ki gaya mu kike so a miki, me kike so? Ba na bukatan komai. Salma fa na gode da kulawa. Kin tabbata ba ki bukatar komai? Amma ba kya ganin akwai matsala idan kika gaya wa Nasir ina gidan nan? Babu wani matsala saboda na san mijina, domin idan na fahimtar da shi zai gane. Da haka kuma Nasir ya sani da ke tun kafin aure ya san ke kawata ce, da haka na san ba za a samu matsala ba. Na gode. Yau ba kawata, dama abin da nake so kenan. Na fi so na kin kwantar da hankalinki komai ya wuce. Bari in je in duba an ga Nasir ya dawo. Hello? San da zuwa. Yau wala gode. Sai na kama akwai damuwa a fuskarki. Menene ya faru? Habibi, ƙawata Rabi, ƙawan nan detawa Rabi daga sani ita ce ta zo. Wallahi tana cikin matsala, mijinta ya kore ta. Shine da nake so ni mota alfarma a wurinka akan ka barta ta zauna a gidan nan. Ba ta da ɗan uwa ne da za su je wurin su zauna sai ke? Tana da dangi. Duk sun guje ta suna ganin kamar cewa ita ce ba ta son ta zauna a gidan mijin. Sannan kuma shi mijin ya ce shi cikin ana shi. Yan wata suna gudunta ko sun ƙi su bata ta zauna a gidansa saboda suna tunanin ba ta son zaman aure, sai ke kuma kika ɗauko ta kika kawo ta zo ta zauna ta ci gaba da ƙin zaman auren kenan komai. Ba haka bane ba Habibi, ina ganin duk wanda ya taimaka wa wani shi ma Allah zai taimaka masa. Saboda ba na son abin da zaki zo daga baya kina yin kuka a kansa. Insha Allah ba abin da zai yi ba, kai ka san ba zan ka abin da zai cutar da kai ba. To shikenan. Ba ku. To na gode. Mun ga magana da ke kuma kin alƙawarin cewa za ki kwantar da hankalinki. Yanzu kuma gashi na zo na tarar da ke kina kuka. Ni dai dan Allah ki dinga sa wa zuciyarki ruwan sanyi. Nasir mun gama magana da shi ya amince akan cewa za ki zauna a gidan nan. Salma din na ji abin da kuka tattauna da shi. Nasir bai yadda in zauna a gidan nan ba. Rabi ba haka bane ba. Kisan su maza a duk lokacin da aka zo musu da bukata. Ba sa biya maka bukata a kai tsaye saboda suna tunanin za a iya samun matsala, domin aka samu matsala sai jingina a gare ka. Amma abin da nake so da ke shine kar ki kwantar da hankalinki, kuma ya amince akan cewa ki zauna a gidan nan. Abin da nake so ki sani cewa shine na bar gidan mijina ne dan ya sake ni, ba wai dan ina son haka bane. Ba na so a ce ta dalili na kin samu matsala ke da mijinki.
Ko ɗaya ba za mu samu matsala ba. Sannan kuma ina son kake ɗauki wannan a matsayin matsala ne babba. Ni dai kawai fata na ki haƙuri ki kwantar da hankalin ki mu zauna. Na gode. Wallahi shirin nan ko daban dariya ki. Kin san jiya me yace mata? Wai sai lalle ta bar gidan. Kuma yanzu gashi yana bata haƙuri. Shi ba? Da Allah ya. Ya can da sama na jiran ka zo mu yi breakfast kuma yanzu gashi na ka fito har da jaka. Wallahi na yi makarani I'm late na so in je office because I have a lot to do. So, yanzu ba za ka karya a gidan nan. ko me faru? Ko na abu ne? Nasir, har yanzu ka kasa sakin jikinka da Rabi. Kuma ni abin da nake so ka sani ba wani matsala da zai biyo baya. Ina so ka san cewa matsalarka matsala ta ce. Matsalarka matsala na ne. Gaskiya ne. Amma abin da yasa nake duwaye na abubuwan ba na so mu samu matsala a zaman mu da ni da ke. Domin kun san kuma ta kuna da matsaloli kala-kala. Tseguma can tsegumi can. Ba na so wata rana ki zo ki kuka da zaman mu da Rabi a cikin gidan nan. Insha Allah ba wata matsala sai alkhairi zai. Shikenan ba ku. Ni zan je office. A dawo lafiya. San da zuwa ce. San da zuwa. Bismillah. San da zuwa. Ya wuce. Ya gajiya. An zo lafiya? Wallahi kawata ce Rabi ta zo hutu ne kuma sai suka samu matsala da mijin shi ne za ta dan zauna a nan ta kwana biyu kafin komai ya warware. Ayya Allah sarki. Rabi wannan babu mai gidan ce. Ina wuni? An zo lafiya? Sannu Rabi. Yawa, na gode sosai. Amma so nake ki dan ba mu waje zan yi magana da Salma. To shi ke. Baran je duba ko mai gadi ya dawo. Kin san me nake so da ke? Duniya yanzu abin tsoro ne. Ɗan adam yana da wuyan sha'ani. Sai ka ɗauko mutum daga rana, ka kawo shi inuwa. Sai ya ƙoƙarin tura ka rana. Gaskiya ne Hajiya abin da kika faɗa, amma ina so in tabbatar miki da cewa gaskiya Rabi ba za a samu wannan matsalar da ita ba. Shikenan. Daman ba wani abu bane akan maganan batun aihuwanki ne. Shin kin je gun mai maganin? Hajiya ina so ki dan ƙara min hakuri. Kuma in Allah ya yarda, Allah zai warware mana duk wata matsala da muke ciki. Saboda
Kawai abin da nake so da ke shine ki taya ni da addu'a. Allah yana sani da mu kuma zai warware. Aikin banza aikin wofi. Ni za ki gaya wa Allah Rabi? Bari in gaya miki tun kafin a haife ki na san tauhidi. Hajiya dan Allah ki haƙuri. Ki haƙuri Hajiya. Aikin banza aikin wofi. Hajiya dan Allah ki haƙuri. Wai dama haka ke fama da baban Nasir? Haka take? Wani abin da nake ta fama fuskanta kenan a cikin gidan nan. To gaskiya Salma kina cikin matsala. To ya zan yi? Abu na biyu kuma shine ni gaskiya ba zan iya barin Nasir ya auri wata mace ba saboda ina da kishi, ba zan iya haɗa shi da wata ina kallon ta inganta da Nasir ba. Gaskiya ba zan iya ba. To ai ko idan kina so ki ga farin cikin mijinki dole ki bar shi ya ƙara aure. Amma gaskiya ban ji daɗin wannan magana da ke faɗa. Ke ma dai da abin dariya kike. Ai ajiye kishi zaki gefe guda. In har kina so fa ya rabu da mahaifiyar shi lafiya. Shi ma ki ga farin cikin shi a matsayin shi na mijinki. Aljannan ki tana tafin fa kafar shi fa. Abinda nake so ki gane kenan. To amma Rabi, ke kina tunanin cewa a duk duniya na akwai wacce ta fi ni son ganin farin cikin Nasir? To. Kin san kowa da irin ra'ayin shi ba matsala. Kai abinda zan ce kawai ke ta addu'a. Haba Nasir, yanzu ni matarka za ta gaya wa Allah? Na fi ta sanin Allah kuma na fi ta sanin cewa Allah shi yake bayarwa. Hajiya ki haƙuri. Salma ba ta faɗa miki wannan magana bane don ta ɓata miki. Kana nufin kana goyon bayan matarka kenan? Ni ba da kima da mutunci a idanka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya wannan magana fa kamar daidai take da baki. Ya zan goyi bayan matata a kanki. Nasir, na daɗe ina gaya maka ka ƙara aure. Ka ƙara aure, matarka ba aifuwa za ta yi ba. Ina buƙatar in ga jikokina. Shikenan Hajiya ki haƙuri. Ni ba zan Salam. Rabi ina so za mu yi wata magana da ke. To Allah ya sa alkhairi. Ina jinki. Yau. Kamar yadda kika sani, Nasir ya miki karamci a cikin gidan nan. Kuma kin ga ke ba uwata bace, amma duk da haka ya amince kika zauna a cikin gidan nan. To abin da nake so mu yi shine mai abu na hankali. Da haka ina so a cikin satin nan ki nemi gida ki koma. Hai, gaskiya Nasir mutumin kirki ne, ya san darajar mutane, shi yasa yake burge ni. Ba abin da zan ce masa sai dai Allah ya saka mai da alkhairi. Ni kuma zan iya bakin kokari na kafin satin ya kare sai in samu mafita. To shikenan. Yanzu dai bari in shiga kicin na dora ba akan wuta. Rabi'u za ka je ganin likita nake so da Allah ka taimaka ka rage mata hanya. Kina ganin na kusa makara yanzu ita kanta kafin ta shirya ma ai aiki. Tun ɗazu na faɗa mata na tabbatar yanzu ta shirya ma. Shikenan ki ga mata ta zo mutu.
Nasir me kai ka ɗakin Rabi a wannan tsawon dare? Na tashi ne zan shiga ban ɗaki sai na ji motsi ya yawa a falo. Da na fito sai na ga Rabi ce take ta murƙusu cikin ta yana ciwo, shine na je na ɗauko magani na bata na mai da ita ɗaki. Nasir ya ce min jiya kin yi ciwon ciki da dare. Wallahi jiya na yi ciwon ciki kamar zan mutu. Amma me yasa baki taso ni ba? Aiki bari kai ciwon cikin ne sa na a gaba shi yasa ma ban san inda hankali na yake ba. Amma ai ya ce min ya ganki, amma me yasa baki ce masa shi ya taso ni ba? To, zafin ciwo ne baka san inda hankalinka yake ba. Wallahi na manta shafi in ce kira ki. Ya dai kamata ki dinga neman taimakon yar uwarki mace, saboda zai iya baki maganin da zaki sha cikin ki zubi.